فاتحة كفا يا صلاة قل هو قوم الشهادة صلاة الفاتحة قوم جماعة كم من يوم أردا ونني نفس كسارة آمين. Pakai aiki. Takalmin ka. an kamar hado mun ya shewa nan shiga jama'ar fan munya shewa arda shewa mai yarda ta felle mai dura yau yes bismillah wade zikir Ito ko wala ni. Dawa din o view town before wala coaching sa wala. بتحملكم مشقة السفر بوقولكم لنا برفض دين الإسلام وإياه محمد صلى الله عليه وسلم. kowa ku zauna. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ko kan ko ni kalifa to shiyo hande. da itele jode le wala iya Ku zauna mana. Wala kullu hanu. jode seni dum de Madara Khalifa. To ku je yacce ta sai yacce. da ite nana Bismillah. Salamu alaikum. Wato en bi alhamdulillah. Alhamdulillah. Shehu meɗen shewɗa o ganye o fatuhu fi zahiri amni mihinatun wa fi baɗinihi minhatun li'annahu radiyatun marbiyatun ila rabbih. To nden khalifa meɗen khalifa shehu gawsu radiyallahu anhu laatiɗo hanko on nayabo khalifa shehu ibrahima radiyallahu anhu to o meeɗayma wargo adama gabaɗaya to dalla taziya ɗo waddimo ngam maɗamo dede ko wolwata fo on nanan inchallah ɗum wolano haimo wolwata Inshallah. Min kan fulfudde mo woni duda. ɓe nanan Inshallah fadlu sallimu alayhi. Assalamu alaikum. Hadi ai da wani shehu yace yana muku barka da yana gaishe ku. نحمد الله تبارك وتعالى الذي من علينا هذا الاجتماع. Shehu yace muna gode wa Allah wanda ya wato muna gode wa Allah wanda ya ba mu dama ya ba mu nasara yanda muka haɗu da wannan taro namu. Mu gode wa Allah wa wannan taron. اجتماع في الله ولله. Yace taro ne na Allah cikin Allah. Taro ne na tabbatar da imani kuma taro ne na tabbatar da wantakan mu ta Allah ta mu'minai na mu'minai ikhwatun shi yasa Allah ya hada mu وهذا ما حدث في هذا المجلس. yace shine abun da ya faru yanzu a wannan zaman gaba ɗaya wata mun haɗu ne saboda Allah ba don Allah ba za mu haɗu ba Allah ne ya hada mu sai mu gode masa. وآباؤكم في السنغال وآباؤنا في نيجيريا خدموا لله طلبا لتوحيد أمتهم في الله فأجاب الله. Shehu yace mu gode wa Allah yace iyayenmu
da suke Senegal da iyayenmu da suke Najeriya su ne suka haɗa wannan tafiya ta Allah ta zo ta haɗa mu, shi yasa yanzu gashi nan yanzu mun gan mu tare watan zuriyan Senegal da zuriyan Najaman da yake Allah ne ya haɗa mu, yanzu gashi mun sake haɗuwa a harkan Allah din. هذا الاجتماع في نيجيريا وفي غير نيجيريا لا يستطيع أن يحققها بقوله إلا رجال اختارهم الله لهذا. yace in ka ga irin wannan taro ko a nan ko a Najeriya ko a wata ƙasa, to ka tabbata cewa wannan wani taro ne wanda Allah ya haɗa wa, sai shi mutanen Allah ne Allah yake ba su iko su haɗa irin wayannan mutane. ولا دولة تستطيع تحقيق هذا. لا دولة أي دولة. yace babu wata ƙasar da za ta babu wata gwamnati za ta yi haɗa irin wayannan mutanen, ta haɗa kowa da kowa a zo kuma ana shiru, kuma haɗin Allah ce sai Allah. ولا أموال تستطيع. yace ba mai kuɗi ne zai haɗa irin wayannan mutane, ka haɗa mutanen Allah a zauna ai shiru ana sauraro, ba ihu ba wani mai cewa kaza, yace babu wanda zai haɗa irin wannan. الخالق لعباده العارف بهم القادر عليهم هو الذي yace to duk wannan abin da kuke kallo Allah ne da ya halicci bayinsa ya yi su, da kudura ce ta Allah, ita kaɗai ce za ta yi haɗa irin wayannan mutane su zauna waje ɗaya, sai haɗin Allah, ma ko kuɗinka ko mulkinka ba ka iya haɗa irin wayannan mutane ba. ce alhamdulillah. بفضل الله تبارك وتعالى هذا نيجيريا وهذا السنغال وهذا غانا وهذا من كل من موريتانيا نسيوا انفسهم لله تبارك وتعالى. yace ga munan nan yanzu ka haɗe mu, ga mutanen Senegal, ga mutanen Najeriya, ga mutanen Mauritania, ga mutanen waɗansu ƙasashe, mu duk mun mance ƙasashen mu, kawai mun haɗu ne saboda Allah. حقا yace gaskiya نسأل الله تبارك وتعالى shehu yace yana hakika yana roƙa mana Allah gaba ɗaya mu. لآبائكم وآبائنا في shehu yace yana roƙa wa Allah da iyayenmu da iyayensu, أن يرفع الله مقامهم. yace muna roƙa wa iyayenmu da iyayensu da iyayen, muna roƙa musu Allah ya ƙara ɗaga darajarsu. Amin. خدموا لله yace sun yi hidima wa Allah, بالله sun yi hidima da Allah cikin aikin Allah, duk aikin su aiki sun manci duwar komai, sun rike aikin Allah, sun yi wa Allah aiki. To shehu ya ce muna roƙa musu Allah ya ƙara musu daraja a wajen shi. Amin. وسمع شباب وشابات آمنوا وهم لم يروا أولئك. yace gashi ya gani ga yari da ya zo nan ya samu samari da samari maza da samari mata, duka sun manci abubuwan su, kawai suna cikin harkan Allah din. إن الحق من الله ويصل إلى قلوب عباده المختارين لذلك. yace saboda abu na Allah ne, sai waɗanda Allah yake zaɓa yake saka masa imanin su a cikin zukatansu, kamar yadda ya saka mana nan, to zaɓi ne na Allah, ya zaɓe mu ya saka mana wannan abu a cikin zukatanmu. جعلنا الله من عباده المختارين. shehu yace mu ƙara gode wa Allah, mu roƙi Allah ya ƙara saka mu kuma cikin bayin Allahnsa da ya zaɓa. ورفعنا بفضله وكرمه إلى المقام. Allah ya ɗaga mu da falalansa da karamarsa, Allah mu ma ya ɗaga mu ya ba mu manyan martabobi a wajensa. Amin. ونجدد تعهد الشيخ موديبو الذي kuma shehu ya ce gaba ɗayan mu muna yi wa junanmu ta'aziyya na rasuwan shehin mu Sheikh Tahir. بمثل ما أحب الشيخ إبراهيم وخدم حياته بمثل ذلك نحبه نحن أيضا. Shehu ya ce kamar yadda kowa ya san shi shehi ya rayuwarsa gaba ɗaya ƙara cire akan son shehu Ibrahim. Son shehu Ibrahim din shi yasa masu suka zo, bayan da za a yi wannan ya nuna muku irin sonsa da shehu, shi yasa Allah ya dago halifan shehu gaba ɗaya ya zo ya zama shine farkon wanda zai zo yi muku ta'aziyya. Wannan ku gode wa Allah. جلست معه ذات يوم قلت له يا شيخ فلان يحبك قال لا يحب الله ليس أنا. yace dan da suke gaya masa, ce shehu suna gaya masa, shehu mutumin nan fa yana son ku ne. Ya shehu yace a ba mu yake so ba, Allah yake so, shi yasa Allah ya masa wannan makami. الله تبارك وتعالى أن يحققنا في الله تبارك. Shehu da yace mu ƙara gode Allah, Allah ya tabbatar da mu, ya sa mu cikin hakikan Allah, ya zama mu ne mutanen Allah. Yake Allah ya tabbatar da mu cikin wannan nasara, وأن يثبتنا بالله ya tabbatar da mu kuma cikin harkarsa ta Allah din. ويزيد جموعنا في كل مكان بالله. Shehu yace mu roki Allah kuma ya ƙara yawan mu cikin harkan Allah, don mu yi yawa, mutanen Allah su fi mutanen banza yawa, don a zauna lafiya a duniya. Amin.
بهؤلاء يتفاخر الأنبياء يوم القيامة. yace mu ce alhamdulillah yace da irin mu ne da irin ku annabawa suke abun nan a gaban Allah ranar lahira. Da irin mu suna alfahari da irin ku ga mata masu zikiri ga wanda can mata suna rikici suna amma ku cikin Allah ne aka san ku. Da shi ya ce da irin ku ne ko a zamanin annabawa suke jin daɗi suke alfahari da ku da mu duka. Yace annabi zai zo da mutum. Wani annabi zai zo da mutum ɗaya, wani annabi zai zo da mutum biyu irin ku. Yace wani mutum zai zo da mutane ko dubu ma haka. لكن الحمد لله إن الله من علينا نحن مقدما تجانيا سيأتي بآلاف الآلاف. yace da mu gode wa Allah yace annabawa ne za su zo wani annabi ya zo da mutum ɗaya wani da mutum biyu wani mutum dubu yace amma mu mutanen ɗariƙan Tijjaniya da miliyoyi da dubbai za mu zo wa Allah ranar lahira. Yace wannan falala ne na Allah. Allah yana ba falala shiga duk wanda ya ga dama la ilaha illallah. Allah baya shi yanda ba zaɓi Allah shi ya san yanda yake yin kayan shi sai Allah yanda Allah ya so kuma haka zai saboda haka mu gode wa Allah. Shehu ya ce har yanzu dai yana muna roƙo Allah mu zama cikin zababbin sa yana roƙa mana Allah mu ce alhamdulillah. Ga yau rana ne na ranar Juma'a lokacin karban addu'a bayan sallar la'asar kuma Allah bai zaba wa kowa yau a wannan duniyar a samu irin wannan halara na halifar shehu ba sai a halaran mun nan yanzu. Saboda haka wannan wani zaɓe ne da Allah ya mana mun gode wa Allah. Allah ya sa muna cikin wanda Allah ya ƙara ɗaukaka cikin alheri. Kuma ya ce wannan abu da muke ciki Allah ya tabbatar da mu a ciki. Da masu imani da Allah. Masu imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma masu aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi. Kuma mu ƙara masu biyayya ga shehunansu da suka haɗa mu a wannan hanya suka samu a hanyar Allah. Kamar yadda shehu ya ce muke son su. To haka yi shehu ya ce kamar yadda kuma roƙon Allah mu ma kuma Allah ya so mu shi ma ya so mu. Ana cewa sayyidina Ali ibn Abi yana cewa yace ya Allah yace duk abin da yake wajenka wala kullu du'a wata yace Allah duk abin da nake da shi na zo maka da shi yace amma kai Allah to Allah ni kuma da me zaka zo mun da shi to shi yace yana roƙa mana Allah abinda muka gabatar dinnan na soyayyan Allah ga Allah to muna roƙon Allah ya bamu yardansa. Allah ya saka mu cikin yardaddunsa cikin mabiya cikin harkan shehu Tijjani da shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Shehu ya ce ayi addu'a. Assalamu alaikum. yaro na ne hada marid yani shoye tatullah Allah shoye Allah bashi lafiya bashi lafiya inshallah to jama'a kuma duka ku yi ziyara ku yi niyya fatiha da salatul fatiha shoye ya mana addu'a gaba daya ya mana bushara ta isa bushara dai a gaya mu alhamdulillah shehu zuwan halifan shehu Ibrahim nan zuwa wannan yana nuna muku biyayya irin na shehi masha Allah saboda ka fati alhamdulillah Allah sa albarka كلهم أحباب جودي لبسي لي بجودة بديتا كم جودة
Munyi Hausala. Kon munyi Hausala. Judah.